Masoyi, a tsawon soyayyar nan tamu ya kamata fa a ce ka turo fa an yi maganar auren mu. Ai gani nake yaushe muka haɗu da ke da har zan fara turo iyayena a fara wannan zancen ne da ke. Kamar ya yaushe muka haɗu? Ai na ga ba mu daɗe ba. A'a. A'a. Inna lillahi wa inna ilaihi. A'a. Menene haka? Inna lillahi wa inna. Me ya same ki ne? Subhanallahi. Me ya same ki? Me ya faru? Wallahi muna hira kawai sai naga ta fara irin wannan abubuwa. A'a. Tashi muje. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah. Ranka ya daɗe, larura ce ta yarinya take tafe da mu, muka ce to bari mu kawo ta. Larurar ta ita ce duk lokacin da saurayi ya zo wajen yarinyar nan suka fara magana da ita, to suna cikin magana da ita sai ta kama fusge-fusge, ta fita daga hayyacinta, duk ta kiɗime. Wani lokacin ma sai an ɗauko ta an shigo da ita cikin gida. Shine muke da labarin wannan mashahurin kamfani naka mai albarka, muka ce bari mu zo ko Allah zai sa a taimake mu. Matsalan da ya shafi a cututtuka irin wa'annan musamman dangane da abin da ya shafi iska ko shaidanu ko miyagu suna bibiyarta ko kuma mayu ko kuma sihiri ne wanda ya zamanto cewa sihiri ne wanda aka yi domin ya zamanto cewa shi ciwon sabbaba shi aka yi. To kuma shi nau'in sihiri ya kasu kaso uku. Akwai sihirin da za a yi wa mutum domin a gurɓata mishi tunani ya riƙa yin wasu ayyuka wanda ya zamanto cewa ba ainihin halayyarsa ba ne. Lokacin da aka tura mata sihiri na shaidanu, to lokacin da wannan aljanin ya bayyana gare ta, to lokaci ɗaya za ta fita daga hayyacinta, za ta faɗi domin zai kayar da ita, ya zamanto cewa wani lokacin har kumfa tana fita daga bakinta. Ranka ya daɗe, duk mun ji wannan larurori da suke damunta. To akwai kuma waɗansu nau'in abubuwa waɗanda suka danganci shi ma sihirin ta wata siga ta daban, domin dai mu daɗa sanin abin da yake faruwa ga 'ya'yayen nan namu ko kuma al'umma gabaki ɗaya. Akwai sihirin da za a yi mutum ya zamanto cewa an masa sihiri ne na maita. Su kuma mayu ba su iya yin sihiri ko su yi tsafi har sai sun haɗa kai da aljanu. Dangane da sihiri da ake yi na sihirin lalata rayuwa, ma'ana kana kasuwanci amma babu ci gaba a kasuwanci, ko kuma duk abin da ka rika ya rika lalacewa. Sai kuma sihiri da ake yi, sihirin marid, sihirin rashin lafiya. Akwai mutumin da za a yi masa sihiri sai a je a binne a tabo, idan aka kama kurwarka aka sa ta a cikin tabo zai zamanto cewa ka kamu da rashin lafiya wacce ba ta jin magani. Wani kuma sihirin da za a yi masa ha kawai wata ɗabi'a ce wacce baka da ita za a sa maka, ha kawai sai ga mace sai wa'annan shaidanin kawai sai su sa maka soyayyarta, sai ka ji kana son ta, kai kuma ba sa'ar auren ka bace. Don haka ga duk mutumin da yake dauke da irin wa'annan matsaloli zai iya samun mu a jihar Lagos, a nan Abbatuwa, a nan Trailer Park a jihar Lagos, a nan Agege, ko kuma ka neme mu a lambobin wayar mu kamar haka. Jama'ar mu ta jihar Lagos gabaki ɗaya. Muna masu farin cikin gabatar muku da shahararren kamfanin nan mai suna Jama International Company. Jama International Company. General Services Nigeria Limited. Wannan shahararren cibiya tana ba da maganinnukan da suka shafi sihiri da ake wa 'yan adam domin samar musu da rashin lafiya a jikinsu. Akwai sihiri wanda ake yi domin shafar aljanu. Akwai sihiri wanda ake yi domin mayu su shiga jikin mutum. Akwai kuma sihiri da ake yi wa mutum domin lalacewar kasuwanci. Duka waɗannan matsaloli da al'umma take fahimta, idan kun je Hijama International Company za a samu waraka da ikon Allah. Ni ma nan na zo na samu waraka. Nan ne na zo na samu waraka. Hijama International Company and General Services Nigeria Limited yana nan domin magance matsalolin hijama.